Alhamdulillah, akan waɗannan magungunan nan da muke bada yau Allah ya kawo ni zuwa garin Abuja. Mun zamna da mutumin da ban taɓa tunanin za mu zamna da shi ba. Ba komai ne ya kawo haka ba, sai dan gaskiya da kuma riƙon amana. Ya ji labarin wani ya warke daga wannan matsalar ne a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, shi yasa ya neme ni ya zo muka zamna da ni da shi. Allah ya jarabe shi da wannan matsalan daga shi har zuwa iyalansa. Ubangiji Allah ya warkar da su daga wannan matsalar nan. Alhamdulillah, mun ɗaura su akan magani kuma za su rabu da waɗannan matsalolin nan gabaki ɗaya. Mutanen Abuja mutanen kirki ne, mutanen Abuja sun san mecece halarci. Dukkanin waɗanda muke ba magunguna, wallahi duk wanda ya ji labari ina garin Abuja ba wanda bai zo mun zo mun gaisa da su ba. A haka ban sa a status ko kuma zuwa na tuttura musu cewa ina garin Abuja ba. Kun nuna mana halarci. Abin da nake so mutane su gane akan wannan matsala ta ciwon HIV, matsala ta ciwon HIV ba karamar matsala bane ba. Ba matsala ce irin su sanyi, matsala ta rashin haihuwa irin su hepatitis bane. A'a, matsala ta ciwon HIV ba iya jini yake tsaya ba, yana bin bargo da kuma jini ne. Matsala ta ciwon HIV, kafin ka fara ba mutum maganin ciwon HIV ya kamata ka san mecece ita HIV da karan kanta, wace irin nau'in matsala ce ta ciwon HIV kafin nan ka fara ba mutum maganinsa. Alhamdulillah, ba fariya ko kuma wani wannan ba, wallahi ko yanzu waɗanda suka warke suka yi aure daga wannan matsalolin nan, wallahi Allah ya yi yawa da su. Ba yi na bane ba, ubangiji Allah shine duk da ma wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi iznillah. Babu wani abin da zai faru sai wacce ubangiji Allah ya kadarta zai faru. Amma menene ubangiji Allah ya ce ka tashi in taimake ka. Mun tashi kai tsaye akan wannan matsalar nan, bincike kimiyya ko da yaushe. Kai waɗanda ma suka san maganin da muke bada daga farko iya nagari ne. Akan wannan nagarin nan mutane suna warkewa daga wannan matsalar nan. Alhamdulillah, a yanzu musamman waɗanda suke Najeriya hatta hadda na ruwa nake haɗa musu. Babu wanda na haɗa mar da na ruwa na nemi kuɗi a gurin sa. Ba don komai ba, ni buri na ya za a yi ne mai wannan matsalar da kallon ya warke. Domin in ka warke daga wannan matsalar wallahi baka isa ka biya ni ba ko nawa ka bani. Saboda haka waɗanda suke da buƙatan ofisoshinmu muna nan a nan Najeriya, a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi. In ko a Nijar kake, kusan state Nijar gabaki ɗaya muna da ofisoshinmu. A Libya muna nan Misrata, Tripoli da kuma Sabaha. A Ivory Coast muna nan cikin garin Abidjan. A Algeria muna nan a Tamarase, Ghana, Kamaru, Chad, Saudi Arabia. Dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna tura mutum maganinsa a duk inda yake a fadin duniya cikin aminci da kuma mutunta. Matsala ta irin rashin haihuwa, hepatitis da ma dai sauransu, dukkanin mai matsala da Allah a tuntuɓe mu akan wannan lambar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.